Ke da Allah rufe mu baki da ke nike magana. A cake kike wallahi. Ni kake cewa ina shaye-shaye? Ni ba za a cuce ni a sanin aure tsohuwa ba kuma ba zawara. Ba ni wayata. Kawo ma dalla. Wannan abincin da ka ci ban yafe ba Allah ya isa. Tattaka ki anan wallahi. Kai din banza wallahi in ka da ke ka san wa ka da. Na rantsi da girman Allah na yarinyar ta samu waje ni da zan taimaka mata ma in rufa mata asiri ni take kalawa ma sharri wallahi sai na ci uwar ta wallahi Allah sai Ga daɗi ka tsaya gaya maka fa ga daɗi. Kin ce a je cikin gari a tambaya wane ne mayaki to ko maharabi ne yanzu zan aike ki kiyama in ya so shi sai ki turo shi kana motsa sai na babbaga ma da aka ce ka dodin da suke kudaddafan nan sun cinye naman ka bara an gaya ma na kalala daga yau daga rana irin mai kamar ta yau idan ka kuma yaman katsalandan arakata na rantsi da asamadu ko gawar ka ba a gani ba sai ne ma ki sa mafi muni ban shirya shimfiɗa tabarmar zaman makoki a ƙofar gidana ba. Kana sane da haka amma shine ka sila kafani ka ajiye shi a wannan gidan naka bayan kuma kana tsoro